أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية إلا نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق وقتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا. ولا تقف ما ليس لك به علم إلا السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبرز الجبال طولا. الله أكبر. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكت لعظمته الجبال الراسية. العالم فلا تتهرق ذرة إلا بإذنه. ولا يخفى عليه في الكون خافية. البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد. العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد. جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام. فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام. فالراجح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرج للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة. إخواني في الله وأخواتي في الإسلام. أحييكم بالتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة. تهية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda shi rahamansa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a bakin wannan katafarin masallaci na sunna a cikin wannan anguwa. Me sunan wannan anguwar? Ojo Ota Gidan Kwali. To daga yanzu ta zama Ojo Ota Gidan Izala da Sunna. A kuma nan cikin birnin Lagos. Ranar Juma'ar ta gabata muna tare da alaramma annin karɗina duku a nan Najeriya. Ranar Asabar muna garin Ashama a jamhuriyar Ghana. Masallacin Abdullahi Dan Abbas. Ranar Lahadi muna Lawrence Park. Ranar Litinin muna Dagomba Line a cikin garin Kumashi a ƙasar Ghana. Ranar Talata muna Darul Hadith a ƙasar Ghana. Jiya Laraba muna Tetegu a birnin Accra. Yau Alhamis ga mu Ojo Ota Gidan Izala da Sunna a birnin Lagos. Gobe Juma'a kuma da yardar Allah ruwa sai ya koma rafi. Lokacin da nake shigowa Ojo Ota a cikin raina ina da tambaya, to wai ina za a je?
musamman da muka zo wata kwana na gana rami nan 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 to amma dai ci gaba da yi wa Annabi Muhammadu salati muna shigowa sai na samu babban gari ne a wurin kuma cike da al'umma ga bayan Allah an taru a ji maganar Allah da zuwan dan wake ce mun an dau lokaci mai tsawo ba kawo babban karatu irin wannan a Ojo Otawa to mutanen Ojo Otawa yana addu'a Allah ya muku albarka shugaban kungiya na jihar Lagos Sheikh Suleiman Allah ya taka ma da alkhairi muna akara nake tambaya alarama menene shirin na flight namu sai ce za mu sauka Lagos misalin karfe 5 haka kuma ba mu da jirgi da za mu wuce sai mun kwana a Lagos sai da safe za mu samu jirgi na ce wa alarama to ku ga shugaban izalar Lagos da zaman banza ya buga ra aikin woki shi ya yi mata da koyi mu tsaya Lagos mu yi baccin banza ƙara a shirye wa'azi mu dan samu wasu ƴan bid'ar mutane da aljannu ba su taka da sallama Allahu Akbar da nan kuma sai mu ƙare ta gida dan dai nake aiki shi shugabanin jiha ya yi shawara da shugaban malamai Sheikh Abubakar Arugungu da sauran abokan shawararsa daga ƙarshe ya zartar cewa wannan wa'azi a Ojo ta za a yi shi tun ina akara ko ina kumaci akwai Sheikh Ibrahim Ati Bobo ko kace Maltuwa yake ba da labari wa'azin Lagos a kan yashi a Ojo ta sai ina addu'a wannan taro namu Allah ya sa masa albarka gaskiyar magana maluma su mana wa'azi akan wannan limbari ina addu'a Allah ya saka musu da alkhairi sannan ina ƙara maimaita mana ta'aziyyar da muke yi wa juna sana suwar daya daga cikin manyan malaman mu kuma jigo a wannan kungiya a Sheikh Al-Hafiz Dr. Alhassan Said Adam George wannan rashi da aka yi rashi ne da ya taba mu kwarai da gaske amurata Sheikh Abubakar Mahmud Goni muka zo muka rasa Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa muka zo muka rasa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano muka zo muka rasa Sheikh Abubakar Iman Ikara muka zo muka rasa Sheikh Muhammad Rabi'u Dawa banda su akwai manyan maluma da muka rasa irin su Sheikh Bolu Cikari Zaria irin su Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria da sauran manyan maluma da ba za mu iya lissafo su ba amma gaskiyar magana wannan rasuwa ta taba mu kwarai da gaske ba wanda za mu yi addu'a sai dai mu ce Allah ya gafarta wa malam Allah ya dinga kabarin sa da rahama ranar juma'a muna tare da shi a garin Kaduna washe gari ni da alaramma muka yi sambako muka wuce zuwa kasar Ghana kamin nan ranar asabar an yi wa'azi a garin Kaduna malam yana cikin wanda suka gabatar da wa'azi a wannan wuri jiya da ya rasu a jiyar sai da ya gabatar da karantarwa ya darasi a jiya da safe akwai darasi da yake kullum bayan sallar asuba jiya sai da ya gabatar da wannan darasi sannan bayan ya kammala abubuwan da zai yi taso ya taho Kano cikin abubuwan da zai yi a Kano akwai mitin da yake so ya yi na kwamitin tsara tafsiri na kungiyar izala na ƙasa baki ɗaya tun muna Kaduna yake mun magana yake magana da alarama Nasiru cewa ya kamata da wuri kwamiti ta zauna ta tsara tafsiri na wannan shekara saboda haka zai kira taron tsara wannan tafsiri a garin Kano yake cewa kamar ranar Laraba yana da shada ce sannan ya taso ya taho Kano Dr. Abdullahi Sale Pakistan ina magana da shi a waya yake cewa malam ya kira shi a waya ya gamar ga ya shigo Kano yace akramakallah mun shirya maka matsauki a Ni'ima Hotel a nan cikin garin Kano sai malam yace to bari zai bi ta asibiti likitan sa
ya dan duba shi akwai test da ya kamata yi daga nan sai ya karanta masauki ya ci gaba da taro. To shigar sa asibitin sai ya ka shiga gawa ta daga wuri. Ashe duk wani abin da ake yi kwana ya kare ba a sani ba. Ranan Juma'a nake magana da malam a Kaduna. Domin ya je shi ta Saudiya ya medical check-up ya dawo. Nake tambayar ya kake ji. Ya ce wallahi malam Kabiru daga shekara 10 ban taɓa jin lahiya a rayuwata kamar wannan lokacin ba. Ashe lahiyar ta koma zuwa ga Ubangiji ce. Malam muna addu'a ayyukan alkhairin sa Allah ya karɓa mishi. Malam yana da matsayi babba a wannan ƙungiya. Kamar yadda kuka sani yana cikin trustees na wannan ƙungiya. Da za a kafa ƙungiyar Izala akwai mutanen da aka kawo aka ce su ne amintattu. Gwamnati ta amince su sa hannu a kan rijistar da za a yi wa Izala. Dr. Alhassan Sa'id akwai sa hannunsa a kan rijistar Izala. Sa hannunsa a kan rijistar ta me? Ta Izala. Wancan mai fiki-fiki irin da yake ta surutun banza bai ma sanya aka sa hannu a rijistar Izala ba. Daga baya ne kawai ya ɗauko raunin sai zuna ta zuna da ido yana musu. Shekara Hassan Sa'id akwai sa hannunsa a cikin rijistar Izala. In ka ɗauko constitution ɗin Izala akwai sunansa a ciki. Akwai me? Akwai sunansa a rubuce a ciki. Sannan shekara Hassan Sa'id yana cikin alarammomin farko da suka fara jan baki a kan wannan ƙungiya. Ban ce maka shi ne alaramma na farko a Izala ba. Amma yana cikin alarammomi mahaddantar Ƙur'ani na farko a Izala. Wannan ni'ima ce ba. Bayan kasancewar malam mahaddacin Alƙur'ani mai girma, sannan malam ya yi karatu mai zurfi. Bayan karatu da ya a gaban maluma, ya tashi ya tashi har jami'ar Madina inda ya yi karatun digirin ɗinsa na farko. Ya sake komawa jami'ar Jos, ya yi karatun digirin ɗinsa na biyu. Ya sake komawa jami'ar Ɗan Foriyo a Sokoto, ya yi karatun digirinsa na uku. Yana da digiri da digirgir da digirdigir. Shekar Hassan Sa'id Adam Jos da aka yi jarabawa bayan da so Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a manyan maluma masana tafsiri a Najeriya aka musu jarabawa waye kamata ya zauna kan kujerar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya gabatar da tafsiri. Malam Hassan Sa'id Adam Jos shi ya zo na biyu ya ci wannan jarabawa. Shi ya sa bayan Dokta Ahmad Gumi shi yake taimaka wa Dokta. Idan Dokta baya ne shi yake gabatar da tafsiri akan kujerar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Duniya ta yadda ya zama kalifar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ba kuma da ka ba sai da aka yi jarabawa. Ka san kuma yin maganar jarabawa ita ka shirya za ta rufe. Shi wancan mai abin da ɗin ya fito na yi jarabawa da yanzu. Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos shi ne sakatare na majalisar malamai na ƙungiyar Izara ta ƙasa. Bayan haka shi ne darakta na education na ƙungiyar jama'atu Izara ta Tarbiyya wa Iqamatu Sunna ta Tarayyar Najeriya. Yanzu haka jami'ar ƙungiya da ake assasawa a ƙarƙashin sa ne. Akwai farfesoshi da doktoci sun kai mutum 10 da shugaba ya kafa su a matsayin kwamiti domin ganin yadda za a tabbatar da an samar da jami'a ta ƙungiya. Shi shi ne darakta na education. Kwamitin gaba ɗaya yana ƙarƙashin ofis ɗin sa. Kuma ya yi aiki ya tafi aiki ya yi nisa ƙwarai da gaske. Malam tun a nan duniya wato Allah ya ba shi tukunci sauran ya karɓa ya je gaban Ubangiji. A cikin maluman Izala ban san wanda ke da ƴaƴa da yawa maza da mata duk sun haddace Qur'ani ba kamar shekara ta Sa'id Adam Jos. Akwai ɗan Sada'ur Rahman alabama ne gangaren sannan malami ne in yana kudu ba kan Juma'a yana larabci za ka ɗauka daga Madina ya zo ba a Najeriya yake ba. Ɗari a wajen malam. Akwai Mujahid ya je yawo digiri a jami'ar Azhar a Masar
sannan yanzu ya sake wucewa yau 30 digiri din sa na biyu ya dawo kamin ya tafi ya haddace alqur'ani mai girma daga bakar zuwa na akwai dan sa mubarak nosne yayi digiri akan nosne sannan hafizi ne gangaren ya haddace alqur'ani mai girma akwai dan sa najib matabaka ta karatun qur'ani da ake tayi a Najeriya da shi ake fafatawa ga digiri ga tilawa kamar ko aljanu ka kawo zai yi maka fata da su akwai dan sa hamza kwanan nan ya dawo daga digiri din sa daga jami'ar madina yazo ya NYS ya wuce law school hafizi ne barista ne kuma ga digiri akan shari'ar addinin musulunci daga birnin Mansur ƴaƴan malam mata guda hudu ko guda biyar duk mahaddatan alqur'ani mai girma da Allah wani gata dan adam yake bukata Allah ya masa a duniya kamar wannan wannan ne dalilin da yasa na faɗa muku mutuwar malam ta taba mu kware da gaske amma muna addu'a Allah ya gafarta mishi Allah ya lulluɓe kabarin sa da rahama bayan Allah ba yan izala kawai ba wallahi har yan dariƙa da dama sun nuna alhini da jimamin mutuwar wannan bawan Allah suna cewa bawan Allah nan gaskiya yake faɗa mana gaskiya yake karantar da mu kaje inda yake tafsiri a Jos a cikin Ramadan zaka dauka duk jihar Plateau babu wanda zai zo ba ba wani nau'i na dan adam da ba za ka gani a wurin sannan bawan Allah ne da Allah madaukin sarki ya azurta shi da dauriya wajen karantar sa dama malumin sunna ba a gane su sirrin da suka rubuta tun daga jana'izar malam za ka gane jana'iza ce ta malamin sunna Allah ya duka mala ya gafarta masa mu da kulluka Allah ya bamu ladan hakuri ne ina daga cikin wa'anda za su ƙara jin rasuwar aliki daya daga cikin iyalai na malama Marbiya kanwar matan malama Hassan ta yace ya auri yayar ta daga tuna Hajiya Fatima ita Marbiya tun tana yi shekara 7 ya dauko ta take gidansa a nan sai karatun Qur'ani nan sai komi sai karshe ya bani aurenta ya zama ni da shi muna auren ya da kanwa amma da yake shi ne ya bani sai zama ba yaya ne kawai ba sai zama wani uba ne hakan nan ana nan ala rama na sai ruwan wajen leke-leken sa shi ma ya leko kanwar ta daga nan shi ma ya lallabo da muka tsaya muka duba muka bincika muka ga yana da hankali kuma yana da ladabi baya da muka gamsu da biye sai muka ce to bari a bashi malama huke na Allah ya mata albarka kenan da alaran ma da ni da malama Hassan sai mata ya mu guda uku duka uwarsu daya ubansu daya wannan shi zai nuna muku irin zumunci da ke tsakanin malumai izala a ƙarƙashin ƙasa da kuma kusan da shi ba Allah ka gafarta wa malam idan ta mu mutuwa ta zo Allah ya sa mu shiga da imani na lura ta gefe an gabar akwai waɗanda suka ɗan tara hanya a rinka yin haƙuri ana ba da hanya idan mutane suka zo za su wuce alaran ma a cikin alƙur'ani mai girma wato Allah yana karantar da mu morality wato Allah yana karantar da mu morality me ake cewa morality wasu ɗabi'u ne zaka sifatu da su ka zama cikakken mutum ko ba addini wa'anda ba su da addini ma in sun ganka da wannan halin za su riƙe girman haka saboda dukkan ƙwaƙwalwa wacce virus bai kama ta ba to wannan ƙwaƙwalwar za ta yaba ta yadda da waɗannan kyawawan halaye Allah ka ba mu ikon sifatuwa da waɗannan kyawawan halaye to amma dukkan halinka dukkan ɗabi'arka in kai mushriki ne ka samu matsala domin kyan hali da kyan ɗabi'a in dai kana yi wa Allah shirka ba su hana ka tafiya wutar jahannama shi yasa Qur'ani mai girma da yazo irin waɗannan kyawawan halaye sai ya bude su da tauhidi ya rufe su da tauhidi sai Allah ya ce la taj'al ma'allahi la taj'al ma'allahi ilahan akhar fataqauda mazmuman makhzula dan adam in kana so ka gama da duniya lafiya in kana so shiga aljanna ranar tashin alkiyama in kana so ka je gaban Allah ba bugu ba shiga wutar jahannama to la taj'al ma'allahi ilahan akhar
karka kuskura ko da wasa ka sawa Allah wani abu bauta ne shine la taj'al ma'allahi ilahan akhar kada ka sanya wa Allah kishiya ka sawa Allah wani abu bauta bayan Allah duk kirkin ka duk ladabin ka duk hankalin ka daga ran da kaiwa Allah shirka an bata daga wannan ranar Allah ka tsare mu da yi wa Allah shirka ba Allah ne kadai bai san shirka ba kowa ma bai san shirka ha wani ba zai gane menene ma'anar shirka ba yanzu kadara kana da yaro da yake maka hidima a gida yayi shara ya goge maka mota ya ma wanki yaro mai hankali duk abin da ka sa shi yana yi kana ta yaba shi ran nan ka je kasuwa ka dawo sai ka samu yana zina da amaryarka da Allah ya labarin wannan yaro yana da hankali yana da kirki yana da mutunci duk kirkin da ya maka shekara 10 zaka kara ganin kirkin yanzu bala'i zai ko ba bala'i zai ba zaka ce masa kai ya kara ko dunkula hannu zaka ka bashi one blow seven die me yasa ka fusata laifi ne yasa ka manta da alheri shi gaba daya saboda shirka ya maka me ya maka shirka inda kake so kai kadai وهلك لا شريك لك الا شريك هو لك ملكته هو ما ملكت يشغو ان سامو مساله كو با سامو مساله ان سامو مساله الله كرمه من الشركا اذا هي زو غاني شركا ما شيكرون باي اي زابي كو جميع لك له قرفي a lokacin akwai jami'ar PDP akwai jami'ar APC ها Na'am, wane ne dan takarar shugaban kasa a jami'ar APC? General Muhammadu Buhari, Allah ka bashi lafiya. Wane ne dan takarar shugaban kasa a jami'ar PDP? Mai ƴan malfa, Allah ka raka taki gona. So lokacin da ka zo zaka dangula ƙuri'a, sai ka ce to kai kana son mai ƴan malfa kuma kana son General Muhammadu Buhari. Saboda haka bari duka dangula musu da aka baka ballot paper sai ka duba ha sai ka dangula wa APC ka kuma dangula wa PDP sai ka nade sai ka sanya cikin envelope sai ka jefa akwati to yanzu ai ga an kammala jefa ƙuri'a an zuwa na kirgawa ga jami'an tsaro ga shugaban INEC ga wakilan jam'iyya ga polling agent ga kowa an taru ana budewa ana kirga sai aka zo kan ƙuri'ar ka ana bude ƙuri'ar sai aka ka dangula wa APC ka dangula wa PDP wannan ƙuri'a ya sunan ta za ta yi amfani za a kirga da ita ta zama me invalid me yasa ta zama invalid me mai da ita invalid CC condemned saboda mushrika ce saboda me mushrika ce kenan hatta jami'in zabe bai yarda a yi mai shirka ba idan har a zabe a dangwala ƙuri'a in kai shirka CC condemn to sai wajen addini ne za ka yi shirka Allah ya karbe ka shi ma Allah ko ka bauta masa sai kuma ka bauta wa shehu ko ka bauta masa ka bauta wa ƙudubi ko ka bauta masa ka bauta wa gaushi ko gaushi ko ka bauta masa ka bauta wa asbiya'u ko nujaba'u ko autadu ko ƙudaba'u ko to shi Allah a wajensa CC condemn duka bai su yanzu kai ibadarka ta zama invalid Allah ba zai karbe ta ba shi yasa Allah yake la taj'al ma'allahi ilahan akhar in ka warka kuskura ka bauta wa Allah kuma ka bauta wa wani ka hada Allah da wani a wajen bauta Allah yake fataqauda mazmuman zaka zauna abun zargi sannan makhzula sannan zaka zama kaskantacce wannan ne dalilin da yasa daga sanda mutum ya zama mushriki ku sa ido ku gani kullum mulakanta zai rinka yi kullum zai rinka turzarta kullum baya zai rinka komawa kullum lalacewa zai in malami ne ku lura in ya sha bidi ya sha bidi ya sha shirka sai rinka canja kala tun yana kama da mutane sai fara kama da alade alade biri biri sai karfa inda zaka fashi shine ma'anar fataquda mazmuman makhzula Allah ka tsare ni sai Allah yake mai a gaba da ramma wa qadara rabbuka alla ta'budu
Allah yace wa qabarabuka ubangijinka yayi hukunci yayi doka yayi passing judgment ba canjawa ba tauyawa doka ce har kiyama ta tsaya wace doka ce wannan Allah ta abudu illa iyyahu kar ku kuskura ku bauta wa kowa sai Allah Allah ya gafarta wallahi shirka bala'i ce shi ta gurbin matsalan ba ka sheka matsiya ce ko mun ki bada ga mata kafa mun murkushe matsiya ce mun ki mun sarkauci mun taka tutur muna tafiya 280 mun yi full light haka muke shiga kwana da gargada da galan da ganga abin da sai mun matsawa sheka mun san hadarin ta kana zuwa lahira da ita ko miya lara ce Allah ka tsare mu ka tsara al'umma sai Allah ya ce to bayan kun fade ta Allah da bauta doka ta biyu shine wa bil walidaini ihsana iyaye ku tabbatar da ku kyautata musu tsoho da tsohuwa a kyautata musu insha Allah ko ka bi Allah in baka kyautata wa babanka ba ban kyautata wa mahaifiyarka ba sai ka tafi ta shi yasa matasan Lagos ina muku nasiha ku ji tsoron Allah wani a cikin ku nan babanka yana kadana wani babanka yana malumfashi wani yana huntuwa wani tsohuwa tana dutsama wani ana tankwato wani tsoho yana illela wata tsohuwa tana gudu ko wani tsoho yana tambuwan ha wata ana da bagin ardo wasu na kan giwa ha ko wani kuma ana kemi wani iyaye suna gwandu ko eh wasu ana bunza wasu suna jega wasu ana kamba wasu ana aliru shi kuma yana nan Lagos ko wasu iyaye na Argungu eh wasu ana Zamfara to ba shi ne ba ba da shi ya zama iyaye suna san kai karana amma ka tambayi kanka tsakaninka da Allah tsakaninka da ubangijinka lurar da ya kamata kai wa iyayenka da suke can kana musu ko baka musu kai ka kalli kanka tsakaninka da Allah kwana nawa kake baka ci nama ba shi kuma tsoho da yake gida kwana nawa yake bai ci nama ba tsohuwa kwana nawa take bata sa yankan nama a baki ba kai duri giban da za'i a Lagos ina a rana ɗaya sai ka sa yankan nama a bakin ka ko da safe ko da rana ko da dare sai dai an samu lokacin ƙarya nake da wuya ai sati biyu baka gurguri kafar kaza ba zaka je wajen mai shayi a hada ma indomie da kwai kullun kana ɗibar wannan tsohuwa rabon da ta sa nama a bakin ta yau wata shida ka mata adalci akwai wanda tsohuwa saboda ta rike bata ci nama ba har hakuranta su yi dabi da za ta ciji mutum sai an bar allurar tetanus tsakaninka da Allah ka mata adalci tsoho yana can yana fama da wahalar rayuwa shi zai je gona shi zai fakkara itace ga ɗa Allah ya bashi kuma kai ne ɗan ga ka saulayi kana da ƙarfi amma dalili da larura ta nema ta sa ka baro shi yana can yana wahala kai ka zo nan gurin kana nema don Allah bai kamata a ce duk lokaci lokaci in ka dan kulla wani abu ka aika masa wanda zai samu sauƙin rayuwa ba yanzu ka masa adalci rabon da ya sha shayi da madara ya manta kuma kana iya tura masa abin da zai sai gungunin madara da bombita da obalti da milo da gudi gudi da cabin biscuit da kana da halin da zaka rinka tura mashi wannan yana dan samu abin da zai sa jinin jikinsa ya dawo jikin shi ka bashi sai bushewa yake yi ya koda ya bushe kaga da tido da za a kyasta a shana a samu a kurkuru tana iya kamawa ga ɗansa kuma a nan Lagos yana samun kuɗi yana shagali wani saboda tsabar korowa ma har wata ƴar kwatakwali yake da ita da yake ɗan miƙa mata in ya samu abinda kwatakwalin nan ke samu ko shi ba ta samu abinda yake ba kwatakwali a nan Lagos bai aika ko shi a gida yanzu ko sai ta ce Allah ya tsine ma kake zamanin zaka shiga bala'i wannan cutar ta da kai da zaluncin da ka mata nan da bakin cikin da ka hada ta da shi ka bar ta cikin bala'i da wahala ga ke wani shin ganinka ka kike makwanta
kake kwashe kudin ka samu kana kaiwa matan banza kana ganin sai ta tsine ma albarka kamin ka shiga bala'i sai ta ja ayatul kursiyu da qulwan lahu da falaki da nazi ta ma tofin alatsi ne wallahi ba sai tayi ba Allah kawai yana kallon ka yana ganin abin da kake yi sai ya hada ka da bala'in da zaka rasa inda zaka fata ka mabi karanci tsautsai ya hada ka da wata yadda kun cutar kanjamau ka ci dadi ka ci bala'i da an fara dadewa ka fara dan tari tari daga nan kuma sai a tattara ka a maida gida ɗan fara dangi kuma su kewaye ga ɗan kurajin feso ka dan fara dan wani bakin zawo zawo ga dan tari tari ka kode ka an jame lahira salamu alaikum a lokacin ne kuma imani zai zo ku ya kuri ku ga karta mun ku karbe da haka sai Allah ka gafarta matasa ku yi tsoron Allah ya ku bayin Allah idan akwai ɗaurukan asirin da Allah ya maka kuma ka dade baka aifuka wa mahaifinka da wani abu ba ka dade baka aifuka wa mahaifiyarka da wani abu ba kuma baka da mahaifin baka da mahaifiyar amma kana da iyali ka baro ta ka san wahalar da take sha ka dade baka tura mata wani abu ba ka ji tsoron Allah yau ka ji wa'azi dare ne ita addu'a Allah ya kai ka gobe karka mutu a cikin daren nan idan Allah ya kai mu gobe duk hanyar da zaka bi samu wani abu ka tura musu ka nemi gafarar Ubangiji ya ku matasa za a yi wannan gyaran za a yi wannan gyaran duk wanda a shirye yake gyara ya ce Allahu Akbar to idan kun yi haka Allah zai sa muku albarka Allah zai tsare ku a Lagos zai sa rayuwarku albarka a Lagos sannan neman da kuke yi Allah zai sa albarka a ciki Allah zai sa muku albarka cikin bidarku amma matukar ka tare a nan gurin ba ruwanka da tsohuwa tana can ko tuno ta baka yi ba ruwanka da tsoho yana can kowa ya baka samun dama ka buga ka jarin da suke ciki iyali an baro ta ba ruwanka ba maganar yan uwa ake su kawo su gokko su ya tando ba to wallahi kana cikin hadari kwarai da gaske in ka mutu a wannan halin iyama ta tsaya aka ga motar diban yan wuta ta kai jahannama ta ce ka tayi balbela idan ba a hango ka a cike ba kar ai saurin cewa baka nan a jira hayaki ya lafa in Allah ya yarda sai an ganga ciki وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا سي الله يتم يا غبا اما يبلغن عندك الكبر احدهما او كلاهما تو يا زاي فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما kurfa ya kawo da fijiwa girma ya zo Allah ce in ma ya blogan na inda karkewa a hadu kuma a wuce da hau in ma ɗaya daga cikin mahaifanka guda biyu ko mahaifin ko mahaifiya ko ma dukansu su biyu suka kai matakin tsuwa suka girma sai Allah ya kawo wani zarar sai ya ce inda ka wannan wani zarfin makani inda ka a wajenka me yasa Allah bai ce in sun girma ko sun tsufa ya wuce ba sai ya ce a wajenka Ubangiji yana tunatar da kai wani abu ne cewa tsoho da tsohon nan fa yanzu kaman baki ne da Allah ya danka a hannunka da Allah ya tambaye ku ba ko da wama yake ko tafiya yake akwai wanda za su ce su ba wallahi ka kuskura suka tafi da bakin cikinka tsoho ya mutu da bakin cikinka tsohuwa ta mutu da bakin cikinka kuma sun riga sun shiga kabari ka tambaye duniya da lahira dan bangai da zaka yi samu girbi ka turo su kace su gafarta maka ya rabu sai gafarta maka ya da fi ya fi ba Allah yana faɗa maka fa kai ta dan zan ba da goma za su yi ba baki ne tafiya za su yi yi hakuri ka rike su da kyau kamin ku rabu yi hakuri ka kyautata musu kamin ka rabu lallashe su ita musu hidima ita musu hidima yadda za su ringa sa ma albarka kamin su mutu bala'in da Allah zai hana ya same ka kamin su mutu Allah kadai san ya kai shi annabi Musa da annabi Haruna su biyu suka taru suka yi addu'a Allah ya halakar da Fir'auna annabi Musa ya ce ya Allah ka halakar da Fir'auna annabi Haruna ya ce amin ku fada mun a duniya akwai addu'a mai karfin wannan addu'a annabawa biyu suna addu'a
suna gama addu'ar Allah yace kad ujibat da'awatukuma ala kad ujibat da'awatukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun nan take Allah yace kad ujibat da'awatukuma annabi Musa da annabi Haruna nan take na karbi addu'ar ku inji Allah addu'ar a halakar dawa halakar da shirawa amma kun san abin da zai ba ku mamaki Allah ya ce ya karbi addu'ar nan take amma Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40 ku kalli addu'ar annabawa ku kalli karfin irin na addu'ar annabawa kuma sun yi nan take Allah ya ce ya karba amma ba a halakar da Fir'auna ba sai bayan shekara 40 kun san dalili malamai suka ce saboda uwar Fir'auna tana da rai kuma Fir'auna yana kyautata mata tana mai addu'a tunda uwar shi tana da rai Fir'auna kuma duk iskancin da yake a wajen ya dawo na bibi yake uwar shi yana kyautata mata ita kuma tana ya Allah ka rayu mun da dan nawa na san mai girman kai ne bai jin magana amma Allah kai hakuri ka halakar da shi ka rayu mun da shi ya ka dan ban mun shi ya saboda addu'a wannan tsohuwar Allah yake halakar da Fir'auna sai da aka shekara 40 ku ji yadda addu'ar uwa ta taka wa addu'ar annabawa ruwa kai kuma tana da wani baka san amfanin ta ba wai kai baka san falala da kin da ce Allah ma albarka ba wallahi kun ga manyan yan bid'a da muke ta bala'i da su a Najeriya matsiyata mun taka musu birki mun razana su mun hana su zama lafiya sai na sai da za su yi da mu wallahi addu'ar iyaye wallahi addu'ar uwa ne tambaya da ramu in za mu tafi dauki ba dadi sai ya kukuɗa ya je ya gaida ita ya kai gaisuwa da masha Allah ta ce Allah yayi albarka ala ramana suru Allah albarka Allah ya tsare a dawo lafiya tafi sai zo ce mun ya shirya ce to jira ni ban gama shiryawa ba sai dauka ji gwanne ko tafiyar azumi ne sai na je na samu tsohuwa na yi gaisuwa na yi lallashi na yi ladan duk abin da ya kamata in yi in yi cikin ɗan wanki da dangin kiwa ke da matsala ke kan dama na san ba matsala ta ce ni to akwai wance ta ce maza ta aure da yarta in ce to ga abin da za a kai maka sewa akwai sewa in to akwai sewa in a sewa kuma sewa an an gama ta ce to kabiru Allah ya maka albarka Allah ya tsare a je a ci gaba da da'awa to wallahi ina kusa da rike microphone sai da Allah ya kaka to na kuma bala'i da zai tinkaro ina tsoron shi mun je wa'azi da Alarama gwanzo a jagwagi muna wa'azi ana wai har mun diga Alarama yana kira'a bindiga na tashi na hawo minbari yan agaji suka hawo kai ku ce Allahu Akbar yan agaji suna sun yadda su mutu suka hawo kan minbari suka kewaye da tafi yan agaji ku dauka suka ce a'a muna nace kowa ya sauka doka ce to dan agaji da bin doka ba ya dayya dole sauka ya sauka kasa ba kowa nace to kai mai harbin diga in ka fasa harbin diga ni ga Alarama Allah ya tsine uwar da ta kawo ga duniya albarka ba sati da ya wuce ko uku ko hudu mun je wani wa'azi Beji a cikin jihar Niger garin bai da nisa da Mina da Alarama Ahmad Suleiman yau yan sati tun abin bai dade ba muna kan minbari ana wa'azi wayan bidaya wato tun kafin mu zo garin wasu na cewa da babu mu isa mu shiga garin ba mai zagin waliyan nan da ai fita da tsari ma kai kai da ce ba ku da hankali ku san tsohuwa ta yi addu'a kafin ita zuwa muka hawo muna wa'azi a kan minbari ana a kasa suna harba bindiga su wasu lokacin ne wa'azi zai jawo ai charging battery ai sai ta hamma da gyaran carburetor ba kuma yan agaji suka rinka min su suna kawo su abos aka duro su zuwa garin Mina ana wai saka rana aka tona filiri aka yi abun kunya to sai ga ji a debo wani dan kwarya kwarin shi ko an ce to kai kasa su yana bin lori da zai ne cewa zai abun nan bai kamata a bashi daga lokacin da kake da uwa da rai to dukkan wani security kana da shi na rayuwa hanya ta hiya aljanna ruwa ruwa da ta ce Allah ma albarka Allah ka kai dana aljanna an gama
kai ne baka san amfanin ta ba duk sirrin duniya da zaka samu na ci gaban ka a wurin yake ma zaka kyautata mata nemi yardarta dage ka cusa kaunar ka a cikin zuciyar ka da duk ibadar da kake ka tuno ka ko kana nan ko baka da sai ta ma addu'a wallahi ka gani akwai abin da zai iya taba ka ba abin da zai iya taba ka gani akwai abin da zaka iya tinkara baka yi nasara ba in kudin kake nema kaga Allah zai baka su ko ba zai baka su ba ya ku samarin yau ku ji tsoron Allah Allah ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma Allah ya ce to ko kaga sun tsufa fala ta kullahuma ufi karka kuskura ka ce wa iyayenka tir baban kai yana magana da kai kana to ni baba ni ba ban gane ba to mahaifin naka uwarka na magana tunda ka san ba ta iya daukan fakkare ta dake ka wani ma shi yake uwar tsawa akwai wanda ba uwar take kai markare a gidan shi in za ka yi markare ta sai uwar ta za dora matar shi ta dora uwar shi markare ta sai tana baba ki sauri ki dawo tace to yan nan in za ta yi ta baba dakata yaron nan yana mun kuka bari in goya miki shi tace ta samu wani wannan jibjejen yaro ta sake danna tsohuwa baya ga kwanan markare ta saboda zalunci ba idan mata dawo ba wai matar take mata tsawa baba ya aka yi ka dade tana yi hakuri yan nan dogo wallahi na samu ba shi ga layi ba ya ta ya kalwado a gidanka a gidanka matar ka tafi uwarka daraja ita ke ba uwarka umurni wacce ta durku za ta haife ka ba dan fa kun Allah ba da wajen nakuda haihuwarka da mata mutu duk azabar da ka bata a ciki da azabar da ka bata wajen haihuwa ba ta tsane ka ba haka ta rungume ka tarke duk dan abin da ta samu kanka yake karewa in baka da lafiya haka za ta kwana ido biyu ba ta bacci ba wataƙila nan mata mu hawan jini sanan tana jalaltawa duk saboda kai ka rayu kuma ita duk hidima da ta maka so take ka rayu kullum magana ta Allah ka raya mun dannan kai kuma kullum so kake ta mutu ƙarya nake kullum wai ko kokari kenan in yawa iyaye hidima aka ce kai wani Allah ya ma albarka na ga da kike kokari da tsoho da tsohuwa wallahi muna ta kokari mu zai samu a rabu lafiya ban gane a rabu lafiya ba kamar su kake nufi ko su mutu idan da yace yana kokari ya samu ya rabu da tsofi lafiya me yake nufi shine zai mutu yake nufi ko su ne za su mutu kenan ma wai ka kyautata musu ma kuma so kike su mutu mu dai lafiya ne dai fata na a ce dai mu rabu lafiya fata ita kuma kullun fatan ta Allah ya raye da kai karayu shi dai fatan ta kai kuma mugu Allah ka gafarta mana fala ta kullu ma ufi Allah ya ce wala ta naruma kake da kai iyayen ta tsawa kai wa baban ka tsawa yaro ya lalace wa kullu ma qala ka jima in kana magana da iyayen ka a ji kana faɗa musu magana ta girmamawa magana ta mutunci a ji kana mutunta su kana faɗin kalmomi na girmamawa kamar kana magana da sarkin gari ko da yana saboda iyayen ka ne sun fi sarkin garin ku a wajenka sun fi gwamnan jihar ku a wajenka sun fi shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari a wajenka saboda iyayenka ne da suka haife ka wai wani dan kasuwa ne wai ya je kasuwa kasuwa ta yi kyau ya samu wasu dakwalan kaji ya sayo ya sa aka yanka aka gasa dakwalan kaji suka da su dan kafi sanye sai sabuwar kula ya sa a ciki wai wannan ya sayawa matar shi ne shi ka san hajiya tana san kaji shi ya sa da ya mata gaba sai gana sai da rogo da ya taba sai rogo da karshi sai ya rogo yana da karshi zai dace da tsohuwa ya sayawa wani rogo ya sayawa matar shi kaji ya sayawa oshi ne dan akwai gaskiya inna lillahi to bai dawo daga kasuwa da wuri ba san da ya dawo dare yayi yana dawa sai fara bi ta wajen tsohuwa sai mata rubu
yana cewa assalamu alaikum sai ta ce wa alaikum assalam kawai sai ta fito da hijabi da tarbiya hannunta tana ja ya kalle ta ce inna baki bacci ba tace yi bacci dan nan dana ya tafi kasuwa har yanzu bai dawo ba in kwanta yi bacci ya ga bacci dauke da yace alwala tace alwala ne nake ta nafila ina jin tarbi ina roƙon Allah ya tsare kai dawo da kai lafiya yanzu kan zan yi bacci tunda Allah ya dawo da kai ce to ga rogo na sirri ko ba ta ce Allahu akbar amma da wahala aka bar haka na gode na gode Allah yayi albarka ta karbi rubu ta shiga cikin daki ga kula kaji shi a makala Ahmad to yau ya kike ba kula kaji ya nufi daki matai shi ya je samu matsiya ce ta kulle kofa ta kulle AC daki ya dinki sanyi ta shiga bargo tana shigar bacci tana nishari kin yana kwakwata kofa kwakwatawa ta Allah da Annabi karshe ne ya cewa magana Allah ba ta karaba kwakwatawa bane karshe duk kula hannu ya rinka naushin kofa bil haƙi da gaskiya da ƙarfi ta buka tashi tana zuwa tana bude kofa sai ta kalle shi ta hada fuska sai wani irin tsaki sannan ta juya ko magana ba ta bishi kawai ta juya ta kwanta kan ne ga kula kaji shi a yayin ita maza yace a ya na dawo ba wani maraba ba komai tace kai saurara ka shi wannan shegar take ba za mu yi ta nan ba ni ban ce dole sai ka dawo gidan nan ba in ka san kai dare ka tsaya can ka kwana ba dalilin da zata ina bacci ka zo ka kai ta duka man daki ka ta dare ka sa kai na yi ciwo a banza ni ko a gidan mun ina bacci billahi lazi ba a ta dare a gidan mu kullun nan kaza ke shi yadda kake so yace to ga kaji na so miki tace aje can ta kwanta kan garo ta jabar go ta kalli bango sai kari uku da soke da dukunkuno ta ci gaba da bacci ta bace rike da kula kaji ran ga tunanin ya kuma mata a kane ko ya kwada mata a hujji mace Allah na gode maka Allah ka fara takawa tsohuwa tun daga nan duniya ya ci amana tsohuwa Allah ya kama shi kuma gashi ya kwana da bakin ciki kajin nan guda biyu da ɗaya kai wa tsohuwa ya kawo mata ɗaya da albarka addu'a da tsohuwa za ta yi mata da kyautata mata da yi Allah sai ya lissafa masa mata ka gaba ta kama su biyu amma yanzu yayi watsi da tsohuwa ya ce sai wa sai ma Allah ka tsare ka tsare zuriya Allah ya ce wa qulahuma qawlan karima sai Allah ya ce me وقفض لهما جناح الظل من الرحمة سنن وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا الله ما دوكين سركي يچه وقفض لهما جناح الظل كشنت داما إيايانكا تكاتكانكا نتوالي ويجان إيايا كشنت داما سمين تكاتكاي نتوالي من الرحمة داد رحمة إن جاء الله تبوري توفي me yake nufi da ka shimfida musu fikafikanka na tawali'u da tausayi in ana son yi ka siyo mata roƙo in ta umarce ka ka mata biyayya in ta hana ka abu matukar ba Allah ne yake sai kai baka hakura koda kana so koda baka so a in kana da wadata ka kyautata mata in ka mata zannuwa na kurjini da mutunci da zata daraja shi dattawa yar uwanta daga daraje ka siyo mata hanta a da madara a da kankana da abarba da gwanda kadan hado da five alive da Bill Simon da La Casera da Can Juice da Miss Fruta kadan hado da omelette da kidney da liver da sai ga tsuwa ta fara tsuwa ma sai ta fara tsuwa an gari tuwarin da muke rigima da yan bidiya su yan bidiya suka ce ba wannan shi ake nufi ba muka ce me ake nufi suka ce ka gurfa na ake nufi shi ne waqfid lahum jana'a dhulli min ar-rahama shi ne ka gurfa na ita ce ayar gurfa ne ayar gurfa muka ce a yan bidiya ba ma'anar kenan ba karfa wajen tsokane tsokane ku tsokane ku kan ku matsala
suka ce eh abinda aya take nufi kenan sai muka ce to tambaya biyu kawai zamu muku in kuma ansa sai mu ƙara tawo tambaya ta farko Allah madaukakin sarki ya ce wa idza huyitu bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha awrudduha Allah wa idza huyitum bi tahiyatin in aka gaida ku da wata gaisuwa to yanzu za ku mai da gaisuwar fa hayyu bi ahsana minha ku mai da fiye da yadda aka muku to yake ke gurbani ake ziyara in ka zo za ka gaida tsoho sai ka gurbana to Allah ya ce shi tsoho yayi fiye da yadda kai to ya zai dala karatu ne yayi idan ka je za ka gaida mai martaba sarki sai ka gurbana to sarki an ce faruddu bi ahsana minha mai martaba kai fiye da yadda yayi to ya mai martaba zai yi sai ya ce jira sai ka tura martaba ya aji kai in za ka gaida sarki ka sai ka gurbana mai sarki zai yi illo illo wallahi da kaje za ka gaida aka rama ka Allah sai ka gurbana to aka rama ka Allah yaya yayi to ashe ba gurbani ake yi gaisuwar musulunci sallama ce in nace maka assalamu alaikum to kai in zaka ansa sai ka ƙara kai fa yadda ne sai ka ce wa alaikumus salam yanzu kai abin da nace domin salamu alaikum nace ni ma ka dawo mun da salam to sai ka ƙara ka ce wa rahmatullah ka ƙara ko ba ka ƙara ba idan nace assalamu alaikum wa rahmatullah yanzu na ma addu'a biyu na roƙa maka salam aminci na roƙa maka rahmar Allah ko to kai idan zaka mai da sai kai fa yadda ne sai ka ce wa alaikumus salam ka roƙa mun aminci wa rahmatullah ka roƙa mun rahmar Allah yanzu ka mai da abin da nayi sai ka ce wa barakatuhu da albarkar ubangiji kai ka ƙara roƙo mun albarka kai fa yadda ne shine fa hayyu bi ahsana minha to amma da nazo sai nace assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu abubuwa na nawa na roƙa maka uku rahamar Allah amincin Allah da rahamar Allah da albarkar Allah ko to malajin gaisuwa a musulunci kare dan ake tsayawa daga barakatu ba karawa ba za ka ce wa maghfiratuhu wa ridwanuhu wa jannatuhu wa hurul aini wa ayyama tan aljanna wal jannu mukalladuna wa babu wanda ya saka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu malaikin ya riga ya kore su an take tutur an kai karshe to shine sai Allah ya ce awrudduha ko kuma ku maida mata kwatan kwacin abin da ya muku anan gurin sai ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu ka maida mun kwatan kwacin abin da na maka amma in kace gurwani ne to ban aka maka kai sai kai biye da wannan sai ka kai kasa to bayan wannan ga tambaya ta biyu inda dauka cewa ka sujjana haka shimfida fikafikai shine a gurbana to ga wata aya can Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa kafir janahaka wa kafir janahaka liman ittaba'aka min al-mu'minin wa kafir janahaka Allah yana magana da manzo Allah yace ya rasulullah ka shimfida fikafikanka liman ittaba'aka min al-mu'minin ga mu'minai waɗanda suka bi ka in ka haɗu da mu'minai waɗanda suka bi ka ka shimfida musu fikafikanka to idan ka ce gurbani ne ake nufi da shimfida fikafikai kenan annabi ya haɗu da masu imani mai annabi zai yi me zai yi idan annabi ya haɗu da sayyidina Abubakar sai kaga sai gurbana in ya haɗu da Umar ya gurbana ya haɗu da Usman dan Allah wannan fasara ta yi ba ta yi ba to wannan shi ya nuna fasaran mu a waccan aya fassaran ita ce daidai fassarar ibriya kuskure da aka ce wa khasidu lahu ma janaha zulli min arham sannan Allah ya ce iyayen ka kullum ka ci gaba da musu addu'a wace addu'a zaka musu wa qurrabbirhamhuma ka ce ya Allah ka ji kai iyaye na guda biyu uwa da uba kama rabbayani sagira kamar yadda suka ji kai na ina karami dai lokaci ya kare sauran sai da kai kai mu wajibi da miki eh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh
ai ku ce Allahu Akbar kowa ya kawo shi to ni ma barin ba da tauri ta alaram na a ni 2000 zan ba da tunaka kaba da daya ga 2000 ta to mallaka ta alaram Allahu Akbar wallahi kamar da na musul shi ga malamai da kansa yake neman taimako ya banga kuna ci da gudu ba kuna badawa ni da ku ya wato yayi a hawo ba a hawo shi da ya hawo Allahu ya arabi kai ko kuma shi ne a tsara Allah ko sai an jawo muku aya ta kabari da tarowa afa aya ta bayar da tarowa ko wa kan sai tarowa wa ga muku aya to ai ko ya ba a ba da Allah a shakar mun ba at-takbir at-takbir shugaban majalisar malamai da kansa ya kira ku zuwa ku ba da gudunmuwa gudunmuwar kuma an kun bayar irin wayannan aikace-aikace na addini da ake yi a Lagos sun za a ci gaba da yi muna addu'a Allah ya muku albarka eh da ya kamata kun turo mai dubu-dubu ne ya zo ya tsaya nan gudun kowa sai ya ba da dubu-dubu kafin ya tashi amma yanzu ba tun da shugaban malamai ya yi kiran Allah ya da za a ansa Allah ya muku albarka shine wa qur rabbir hamhuma kama rabbayani sagira sai Allah ya ce mai gaba laran ma rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina yayi fa innahu kana lil awabina ghafura alaran ma ayin nan tana da idan kalame mai ta bane ta rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina fa innahu kana lil awabina ghafura sai alaran ma dan Allah dan kalame mai ta bane ayin nan rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihina yawa fa innahu kana lil awabina ghafura wato ana karanta qur'ani wani lokaci sai kaje kamar lokacin ayar ke farkowa idan Allah ramma ya ce in takunu sa'ifun sama sai kaje ayar ka banga taran tana gangarowa Allah ka kara tsare mana makarantar qur'ani amin Allah ya ce rabbukum a'lamu bima fi nufusikum ana wazi masu bada taimako suna ci gaba da bada taimako Allah ya muku albarka Allah ya ce rabbukum ubangijinku a'lamu shine mafi sani bima fi nufusikum da abin da ke cikin rayukanku nan ne Allah ya gama da dan adam wato dan adam inda Allah ya gama da kai ya san abin da ke cikin ranka ha da Allah bai san abin da ke cikin zuciyar dan adam ba da yayin da Allah to amma da yake Allah ya san me a cikin zuciyar dan adam zai iya yaudarar ubangiji ba zai yaudarar ubangiji ba mu idan ka ce mana kai na kwarai ne sai mu yadda dan mu san menene a cikin zuciyar ka watakila ma an zo sallah mu ce wuce kai ne liman ba mu san abin da ke cikin zuciyar ka ba amma shi Allah ya san abin da ke cikin zuciyar ka ko bai sani ba wallahi wannan aya tana cikin ayoyin da suke lazana ne a Qur'ani ne rabbukum a'lamu bima fi nufusikum Allah yace in takunu salihina in har kun kasance na kwarai nagartattu Allahumma ja'alna minas salihin amin ya Allah ka sa mu na cikin mutane na kwarai amin sai Allah yace fa innahu kana lil awabin ghafura to lalle Allah mai yawan gafara ne ga awabin su wane ne awabin su ne masu yawan komawa da mai da lamuran su zuwa ga ubangiji Allahumma ja'alna min al-awabin Allahumma ghfir lana warhamna sai Allah ya ce mai gaba da ramma wa tilal qurbi haqqahu wal miskina wa abna sabili wa la tubazir tabdira saboda me innal mubazzirina kanu ikhwana shadi wa kana shabanu li rabbihi kafura Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu ban magana ya huta da Lagos da Qur'ani ya dawo yana magana akan zulunci yana magana akan me zulunci da Allah ta ran kunna akwai wanda suke da yan uwa
akwai wanda yake da ƴan uwa da dangi a taron mun nan alhamdulillah ni dai ina da su duk wanda yana da dan uwa ko dangi ya ce Allahu akbar to akwai rikici a kanka inda kana da ƴan uwa ko dangi ku sanin menene rikici shine suna da haƙƙin kai ka sadar musu da zumunta me ake cewa sadar musu da zumunta idan ba su da lafiya ka je ka duba su idan suna cikin matsi da talauci kai kana da wadata ka taimaka musu in baka da abin da zaka taimaka musu ka musu addu'a idan abin farin ciki ya same su ka je ka taya su farin ciki idan abin bakin ciki ya same su ka taya su bakin ciki wannan shi ake cewa sadar zumunta sannan ka rinka sabon lokaci kana zuwa kana ganin su da kanka kana ganin lafiyar su yanzu kana iya samun wani a nan wuri yana da ƴan uwa suna Kano yau shekara biyu bai ziyara duwo su yana nan da zama shi ba wanda ya dame shi in an ce da shi da banka da gida ce wai gida ce ne ce kai an kwana biyu akwai wanda gaba da sabu ce ito tun lokacin Goodluck Jonathan an yi zaɓen shi ni ko da wata biyu ne na je na gano su daga nan ban ƙara zuwa ya zo nan ko kai aka ba takarda da biro aka ce ka rubuta sunan ƴan wuta ya kamata ka sa sunan shi ko bai kamata ba to me kake yi a Lagos me kake nema nawa ka tara ƴan uwan naka dangin naka ka baro su shikenan ba ruwanka da su kana nan kana harkokinka ƴan uwanka ne wani ko a waya bai iya sada musu da zumunci wani yayi aure ana hayo matarsa ba ta san dangin shi ba saboda bai je ya kai ta kagan su ba wani yayi fiya yaya nan gurin ƴaƴan ƴan uwan su gaba daya duniya ba su san su ba yana nan Lagos abin shi sai ya mutu ne za ku share a je a kai wa ƴan uwan godan a je ga dan uwan ku wani irin bala'i ne wannan kai ku saurara ku shi Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yake cewa la tusahib qati'a rahimin kar kai aboki da mai yanke zumunta wallahi in akwai wanda ka san ya kaura cewa ƴan uwansa a nan Lagos ya tare Lagos yana harkokin shi dangin sa da ƴan uwa shekara da shekaru ya ke je dubo shi idan abokinka ne daga yau abokantaka ta kare ba saki ɗaya zaka masa ba yi masa saki uku sai nan da ya je dubo shi idan ba haka ba bala'i shi kai ma sai ya shafe ka kun ga taron mun nan idan ana karanta Qur'ani me ke sauka idan ana karanta Qur'ani me Allah yake saukarwa a wuri to taron mun nan in akwai wanda ya kaura cewa ƴan uwansa ya yanke zumunta baya ziyarta sa ba ruwansa da su har ka sa kawai yake yi idan akwai irin wannan mutum guda daya a taron nan Allah ba zai sauko da rahama a taron nan ba guda daya Abu Huraira Abu Huraira radiyallahu anhu yana wa'azi sai yake cewa ya ku jama'a don Allah in cikin ku akwai wanda ya yanke zumunta don Allah ya tashi ya bar wurin nan sai tsaya ya shiru akai ta duwa a gawa zai tashi ba wanda ya tashi can sai aka wani sauri ya tashi ya tafi da ya tafi bayan ya tafi ya dade sai ya sake dawowa da aka yi wa'azi a gama sai saurayin yake cewa ya kai Abu Huraira ni ne saurayin da na tashi akwai wata gungona na daina ziyartar ta saboda ta dan bata mare na yanke mata zumunta da ka faɗi wannan magana na tashi na je gidanta na lallashe ta ta yafe mun shine da sake dawowa to amma me yasa ka faɗi wannan magana kace akwai mai yanke zumunta ya bar wuri yace saboda naji annabi da kunne na yana cewa duk wurin da mai yanke zumunta yake zo ne Allah ba zai saukar da rahmar Allah ba Allah bai saukar da rahmar sa aure kira idan kana abokantaka da mai yanke zumunta bala'i zai shafe ka ko bai shafe ka ba Khalifa Umar ibn Abdul Aziz yace la tusahib qati'a rahimin fa inni wajadtuhu mal'unan fil qur'ani marrataini kada kai aboki da mai yanke zumunta mai yanke zumunta sau biyu Allah na tsire masa albarka a Qur'ani mai girma
ba samu mutumin da Allah ya tsine mai albarka sau biyu ba sai mai yanke zumunta shi kadai ne Allah da kansa yace na tsine mai albarka na kwashe mai albarka na la'ane shi sau biyu a Qur'ani ko mazina shi bai samu wannan bala'i wani zai shi a ina ne wannan fara suratul Muhammad hal ataitu fahal ataitu in tawallaitu an tufsidu bil ardi wa tuqaddi'u arhamakum to me hukunci wanda yake zumunta ulaika alladhina la'anahum Allah wa sammahum wa amara sarahum karama mai tawa su ji ulaika ulaika alladhina la'anahum kun ji masu yake rubuta Allah ya ce ulaika alladhina la'anahum Allah waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine wa albarka Allah ya ce fa asammahum Allah ya toshe kunnuwansu ya kuruntar da su wa a'ama absaruhum sannan Allah ya makantar da idanunsu duk mai yake rubuta ran tashi alkiyama zai tashi gaban Allah tsinanne kurma makaho wannan aya ta farko kina suratul Muhammad aya ta biyu tana cikin suratul Ra'd والذين ينقضون عهد الله والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يصلى ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار ألا لما بسجب أولئك أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار masu yake zumunta Allah ya ce ulaika wadannan lahumul la'anatu lahumul la'anatu ay alaihimul la'anatu la'ana Allah ta tabbata akan su inji Allah walahum su'ud dar sannan bakin gida nasu ne wane ne bakin gida jahannam Allah ta kare mu da shiga wajen jahannam ya ku bayin Allah ina akwai dan uwanka da kai yake zumunta dauki matakin sadar da wannan zumunta tunda kana da rai matsala tana da sauki za a iya gyarawa Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin mu amin amma ka ci gaba da zama ba ruwanka da yan uwa ka ki ka ziyarce su ka ki ka je inda suke ba san halin da kake ciki ba da za su taso su zo Lagos ɗin ba san inda za su nemo ka ba mutumin ƙauye ya taso daga can wani lungun duniya ta kawo shi garin Lagos ina zai je neman da wani kai kadai kake da damar da zaka je ka nemo su kai kuma ka ki to kayan ki zo ka shiga cikin bala'i Allah ya ba mu ikon gyara amin sai sa Allah ya ce wa ati dar qurba haqqahu ku ba dan uwa makusanci haƙin shi haƙin dan uwa makusanci shine a sadar masa da zumunta Allah ka ba mu ikon sadarwa amin wal miskin haka da talaka marishi shi ma yana da haƙi menene haƙin ku taimaka mishi in kuna da wadata talaka wanda bai da shi ku taimake shi a taimaka mishi da abinci idan yana da ƙarfi a taimaka masa da sana'a da hanyar da zai bi ya rike kanshi al'umma ta shiga mai a wannan daka alhamdulillah yanzu ai fara kawo addu'o'i da maluma suka yi sai an fara samun sauki ko ba fara samun sauki sauki fara zuwa yi in Allah ya yarda mun hango ba ma sauki ba har daɗi yana zuwa in Allah ya har daɗi yana zuwa na faɗa muku matasan Lagos in ba a samu kuɗi Lagos ko ma Arewa kuɗi na can ko ma gona yanzu kuɗi suna gona kuɗi yanzu ba a Lagos suke ba rikici ne kawai a Lagos kudi suna ina kudi suna go yanzu ka je ku ka je Arewa takka ɗaya za a baka ta gona abinda zaka biya kudin haya naira 25,000 wani wurin naira 30,000 inda fi ko ina tsada 35,000 naira 200,000 kawai zaka kashe ka noma hekta ɗaya shinkafa in Allah ya yarda sai ka samu abin da yake ton 7 ton 7 buhu 140 idan ka cire buhu 20 kawai ka sayar da kuɗin kama haya da kuɗin gyara da kai ya dawo saura buhu nawa 120
buhu 120 da yanka tayar zaka samu abin da yake kusan naira miliyan 1 da rabi ka tura aljihu kuma zaka yi wannan sau uku a shekara ka tara nawa miliyan 4 da rabi nawa ne cikin ku suka tara miliyan 4 da rabi a shekara daya a Lagos kuma kana gida kullun tsoho na ganin ka tsoho na ganin ka matar ka na ganin ka yaran ka na ganin ka ƴan uwa da dangi kowa yana ganin ka wannan ma nema ce ko ba nema ba ce ciyawa shinkafa ma in kayan kota akwai masu abincin dabbobi sai ka sake murƙushe kan wasu abubuwa babban riga tsoho da atamfar tsohuwa da taya pindo da taya gwalgwal da taya gada da taya kumbo da a ciyawa shinkafa kadai sai su saboda ka kuɗi na shi in Allah ya maka buɗi kana samu a nan Allah ya sa albarka in kuma ka buga hagarar ɗin bai samuwa tafi gida watakila a can alheri ne a gwamnan Lagos shi ma ya gudu arewa ya gane kuɗin ba nan suke ba gwamna ina ya tafi kebbi ya yi samun gwamnan kebbi shi na gane kuɗin suna nan wajen kuma haɗa kai mai noman shinkafa kani a haka sai ga lake right lake right ɗin nan mai ake nufi la Lagos ke kebbi shine la ke rai wannan gwamnan Lagos da gwamnan Kebbi ne suka muna magana da gwamnan Kebbi yake cewa daga noman da muka fara na shekara daya mun gane in mun ci gaba garan din da ake turo mana da Abuja da man fitar ma babu da bukatar shi da noma za mu iya biyan albashi mai development mai titina mai abin da muke so a jawo yace ashe da matan ba mu san halin da ake ciki ba da matan mu guta ake mana Najeriya a kowace shekara ton 7 zuwa ton 7 da rabi ake ci na shinkafa a Najeriya ton miliyan 7 zuwa ton miliyan 7 da rabi ton miliyan 7 zuwa ton miliyan 7 da rabi da shinkafa muke cinyewa a Najeriya miliyan ton miliyan 7 zuwa miliyan 7 da rabi amma ton miliyan 1 da rabi kai ake nomawa a Najeriya ton miliyan 6 daga waje ake siyo shi daga kasar Brazil daga Kenya daga daga waje ake kawo shi yanzu mai gida yace ba za a shigo da kwara ɗaya ba duk anan za a noma ta tunda ba za a shigo da ita ban an noma za ta daraja ko ba za ta daraja ba za ta daraja yace a rufe boda ko ina katta shigo mu noma ƴan arewa kuna kwana a zinari ba ku sani ba yanzu ka je taurar da an kai shekara goma ba a noma ta ba a arewa ba bana an noma wani gwamnan yamurai ma ya danno da gure shi hada mu yamurai mun gane noman nan is better let us participate Allah ya sa muku albarka a neman da kuke yi anan Allah ya ƙara buɗa muku ya tsare mana ku ya tsare mana lafiyar ku a cikin bidar da kuke kuna gina addini wallahi zaman da kuke yi a Lagos kullum addu'a nake muku kun san dalili inda ba fa Lagos da za a addini a Lagos wannan birni mai duk garin da kaje a Najeriya ba sai a ce maka welcome to Yola welcome to Gombe welcome to Bauchi amma Lagos ba welcome kana zuwa sai aka rubuta this is Lagos ko kaga sa wa Lagos welcome ba wani magana welcome wana sanar da kai fa ka san inda kake ka gyara zama ka gyara shiri ka kama jikinka this is Lagos be careful to yanzu ba dan ku ba da Allah ya sa ku ga cije kuke aikin sunnan nan wa zai yada addini a Lagos in an ce sai randa ala ramma na suru da Kabiru Gombe suka zo Lagos zai wazi yushi zai yi yanzu akwai wanda daga Alabar Rago daga Sanya Taho yana nan suna nan da yawa yanzu mu daga Alabar Rago zuwa nan gurin wace irin tafiya ce ba Alabar wanda ya taso daga Alabar tinjiya ma ai yayi tafiya balle wanda ya taso daga Alabar akwai mutanen mile 12 akwai na Seme border Seme can bakin border gaba da Badagry sun zo jin wa'azi wallahi kuna da imani kan ku da imani idan ka zauna a Lagos ka daure kai ibada kai hada da'awa ni gari nake zaka riga mu shiga aljanna a lahira
saboda inda kai aiki yafi wahala ba sauki bane yanzu ne ganin in kaje kami ka ga mace mai hijabi mara hijabi mai aiki to yasha zaka sha'awar da ma hata kasu amma Lagos duk inda kami mata ne tsirara wannan ugu waje wannan cinya waje wannan kirji waje wannan gadan baya waje show me your leg show me your chest show me do follow between your breasts show me your amma wannan rikicin duka daure ka bi Allah ka tantance ba ko baka tantance ba to har a inda kuke zuwa mara karfi wanda ya shiga halin gagari kai ku rinka taimakon shi ku zama masu taimakon juna wanda yake wani dama dama ya taimaka wanda bai da hali shine wal miskin Allah yake wabni sabil haka bako matafi ku taimaka mishi dama lego zauren baki ne duk lokacin da suka taso daga arewa ko daga wurare suka zo nan bida ku waɗanda suka fara samu ku karbe su hannu bibbi ku kyauta musu kun samu ladar taimako na wabn sabi wato akwai wani abu da ya faru ɗaya daga cikin magabata akwai wani bawan Allah mai alheri mai kyauta shi yana cewa ni zan rinka yin ruwan alheri in mutumin alheri ya samu yayi daidai in mutumin banza ne ma ya samu to ni na zama mai alheri kusa abin da ya faru rana yana yawo sai ga wani bawa yana noma a gona bawa ne yana noma rana ta take bawan nan yayi aiki tilis ya gani sai aka kawo wa bawan nan abinci kusa abincin da aka kawo mishi waya guda uku ya babu bawa ya dauki waina zai ci sai ga kare yana bude baki sai jefa wa karen waina kare yin wata riga ta kama shi bai san san da ya cinye wainar ba sai kare jefa masa daya sai cinye ya kare jefa masa ta uku sai cinye sai dauke fartanya ya ci gaba da noma ashe wancan mai arziki yana kallon sa sai zai ce ya kai wannan bawa sau nawa ake kawo maka abinci yace sau daya me aka ke kawo maka yace waina ake kawo mun guda nawa guda uku yace kuma ka jefa wa kare ka ba kare waina guda uku kai ka hakura sai bawan ɗaya daga kai kalle shi sai amma dai kai ba kore a garin nan yace eh gaskiya ne ba dai ba kone sosai ba sai ce a garin nan muna da karnuka sai ce a bamu da karnuka a garin nan yace to wannan ya nuna maka wannan karen bako ne bako ko na kare a musulunci ya kamata a girmama shi shi yasa na hakura da inci na ba karen saboda girmama bako yasa na bashi wannan mai arziki shi yana ce mai ruwan alheri ga bawa ya ji ni alheri ya rinka kuka ya shiga gari sai da nemo mai bawan ya sai bawan ya nemo mai gonar ya sai gonar ya yanta bawan ya yi bawan kyautar gonar ya ce ko zan kawo ka a wajen Allah ranar tashin alkiyama wa atizal qurba haqqahu wal miskin wa bada sabil sai Allah ya ce wala tubazzir tabzira kada dan ka samu kudi ka zama almubazzir ɗan canji muna muku nasiha ku ji tsoron Allah ɗan canji da ma'aikatanmu na custom da masu aiki a wof kajo da ɗan canji ya ce ba su kare ba wannan gaskiya ya faɗa ba su kare ba amma dai suna ci kun san me yasa na ce su ji tsoron Allah akan samu wani lokaci Allah ya rinka buɗa musu ba koyaushe ne suke samu ba amma ana samun lokaci sai Allah ya buɗa musu kasuwa ta yi kyau kaga mutum a sati sai ya samu riba miliyan ɗaya a sati ya samu miliyan biyu wani a wata sai ga ya samu riba miliyan kaza wasu daga cikin su idan aka samu irin wannan yanayi da abubuwa sun bude sai ga sun kama aikace aikacen alheri gina masallaci sai motocin wa'azi da sauransu suna nan da dama Allah ya yi musu albarka ba sai na kira sunan su ba amma ba laifi in nace Alhaji Saminu Ubalan dai Allah ya saka masa da alheri Alhaji Saminu Ubalan tunda yake ban taba ganin shi da ido na ban san shi kar ka dauka kudi ya bani bai taba mun kwandala ba naira da bai taba mun mutum da zo duniya eh akwai wani abin da saka tana sai ce da an taba ba ta wajen fa za a kawo da zai so in gan shi da ido na sai wazin kasa da akai na Kano amma muna magana da shi a waya muna gaisawa yanzu mun gaisa shi malam muna ta gaisawa Allah bai taba hada mu ba nace kai ne waye ce ni ne Saminu Ubalan nace kai ne yanzu bawan Allah da yake alheri da ake ba mu labari yace shine
nace Allah ya sanka ma da alkhairi Allah ya maida maka arzikinka ninkin ba ninkin wanda ya baka ba ba shi kadai ba duk yan canjin mu da yan kasuwar mu da sauran sana'o'i wa'anda da suke samu daga baya abu ya ja baya Allah ya dawo muku da arzikinku ya lullinka muku cewa addini ayi to amma wani lokaci sai a samu su daga ciki idan an samu irin wannan yanayin maimako abin da ya kamata ai kuma sai a koma almubazzaranci daga nan sai a fara kullun ana hutu Italy gobe an tafi Dubai an ɗebi yara ƙanana kowanne an biya masa business class an ɗebi waye an ɗebi wa an je an kama sabon suka hotel ayi tahiya a kashe miliyan 10 miliyan 20 miliyan 30 a daidai lokacin da yunwa ke kashe talakawa muna kuka ba mu da motar kirki ta wa'azi a Lagos muna kuka yan agaji mu ba su da motar kirki ta wa'azi a Lagos muna kuka ga muhimman matsalolin addini wanda kadan cikin wannan harkar da aka yi za a gutsura a gina addini da shi sai zama hankalin su bai dawo kan wannan ba wannan almubazzaranci menene almubazzaranci ko kaji za a yi aure wai amarya an dauke ta wai an tafi Italy wai takalma kawai za a samu na sai wani auren wai a Italy wai saboda can ne aka fi takalma masu kyau daga nan sai a dauke ta aka fi Switzerland wai an je Seoul idan aka dawo kuma sai a sake daukar amarya sai a tafi Dubai nan kuma an je Seoul blouse wai sai aka fi samun blouse masu kyau wai kowane bangare na kayan auren idan za a siyo sai an je kasar da su suka fi shahara akan wannan sai an zage kasa kamar 6 zuwa 7 kafin a gama hada kayan auren dan Allah wannan almubazzaranci ne ko ba almubazzaranci wayannan kudin da kuke kashewa ku ji tsoron Allah ku ji asibiti ku duba ku gani akwai matar da saboda 10,000 da zai mutu mata a cikin ciki ba tare da shi ba ku je ku gani wani yana fama da ciwo 20,000 ko 30,000 za a amfani da ita a masa aiki ya warke bai da mai taimakon shi ba inda zai samu ta wannan ya sa ya mutu akwai matar da jariri zai mutu mata a ciki wajen nakuda a rasa yadda za a yi da kuna zagayawa asibitoci kuna ganin irin wayannan bayin Allah kuna taimaka musu ana yin jinya za ku samu lada ko ba za ku samu lada ba amma menene hikima a rinka ɗiban makudan kuɗi irin wayannan ana kashe su akan abinda mafi karanci a ce ba lada mafi karanci ke a ce ba lada watakila ma ana iya cewa akwai zulumi ba lada kawai ba ya ku bayi Allah ku ji tsoron Allah ku gyara idan kuna gina addini kuna taimakon addini duniya ba ta da tabbas it is up and down not only up and down ups and downs ran da ta zo maka down bayan Allah ya surinka maka addu'a suna Allah sarki wani san da yake wadata da masallaci kaza shi ya gina gudunmuwar kaza ya bar da za a gina makaranta wuri kaza shi ya bar sai kaga ana ta maka addu'a baka bakin ciki baka da dama saboda zuciya ta jaraba amma idan akai ta tambada da ita ba a taimaki addini ba yayin da dukiyar ta karewa zai ji tausayin ka karuwar da kake kashewa ta zama yanzu ba za ta saurare ka ba Allah ya gafarta Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira Allah ya ce innal mubazzirin lalle ba su almubazzaranci masu watsi da dukiya saboda suna ga sun samu wadata a kashewa ba kada da mawaka wai akwai wanda zai yi aure wai sai tambayi amaryar wai a cikin mawakan duniya wane ne yake bata sha'awa sai ta ambaci sunan wani mawaki daga Najeriya aka dauke shatar jirgin sama zuwa Turai aka ɗebi makudan daloli aka je aka ajiye mawakin aka dauko shi aka kawo shi aka zo bakin ruwa ango da amarya suka zauna wai mawakin yayi waka a gaban su saboda ya farantawa amaryar sare idan fada maka miliyan nawa kashe na Najeriya kudin ya wuce hankali a lokacin da muke fama da marayu ga sunan mulkin da zamu sasu wata nan ka tashi tafi mai bi guri ka je sansanin yan guri hijira ka gaba yin Allah zaka je sansanin yan guri hijira ka samu mutum 18,000 suna rayuwa a wuri daya akwai jarirai sama da 200,000 da aka haihu a sansanin yan guri hijira suna nan kasa ba san inda uban su yake ba ya za a ciyar da su kullum mutuwa suke saboda yunwa yan mata suna nan wata a wurin aka haife ta wata an kawo ta suna karama ta girma sai lalatattun mutane suke daukar su suna zuwa suna zina da su dan me waɗannan kuraren ba za a yi amfani da su ba a je wannan sansanin yan gudun hijira a taimaka wa wayannan bayin Allah Allah ya ce innal mubazzirin
kanu yake wani shedan almubazzarai yan uwan shedan ne inji Allah Allah yake wa kana shaytanu li rabbihi kafura shedan kuma ya kafurce wa ubangijinsa Allah ka gafarta ma ya ku mutanen ojo oto ba za mu iya karanta wa'annan darussan duka ba saboda karancin lokaci na san dare ya ja hadari ya taho kuma takabbara ya wuce ko da zuwa hadari alamin ya taso sama ba da kuka fara danna takabbara kuka sallame shi ya wuce to Allah ya sake kai shi inda zai ruwa ya mana amfani Allah ya muku albarka Allah ya wannan anguwa albarka yan agajin Lagos wallahi kullun sai mu muku addu'a yan agajin Lagos Allah ya saka muku da alkai wallahi ban san wasu yan agaji a Najeriya da suke tsaye da kafafunsu akan harkar addini suke aiki kuma a wuri mai wahalar aiki kamar yan agajin Lagos ka tashi daga anguwa kaza zuwa anguwa kaza in makai yan motar guda daya ina za haru da kai har rage maka hanya ina za kai ka aiki ne amma kullum mutun yazo ba dare ba rana wannan aiki ku rike shi daga nan kuke tashi Lagos in ana wa'azin kasa a Sokoto mu ganku ana wa'azin kasa a Adamawa mu ganku Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya muku albarka Allah ya buɗa muku kofofin alkhairinsa shugaban izala na jihar Lagos ko ga magana da nake fara muku yanzu gashi ana nuna ta an ce akwai shugaba na kungiya a wannan anguwa Malam Salih Adam tun daga aikin wannan masallaci da gwagwarmayar nan da aka yi gaba ɗaya shi ya jagoranci aka samu wannan nasara ya yi iya kokarin sa wajen raya sunna kun ga idan mutum ya yi aikin alheri in an taro ana aikin alheri sai a tuna shi yanzu da muka taro muna karanta Qur'ani ana wa'azi sai aka tuno da Malam Salih Adam da aikin alheri da akwai wanda sai yan giya sun taru za a sha giya an ciro kwalbar gulda tana zufa an baje akan tebur a lokacin za a tuno da shi a ce ka gara na dan ladi matsiyaci da yana nan sai ya shanye kwalba bakwai sai a danna masa ka amma yau ga malam Salih Adam ana karanta Qur'ani an tuno da shi Allah ya gafarta mishi Allah ya ji kanshi Allah ya masa rahama Allah ya sa wa abin da ya bari baya albarka Allah ya albarkaci zuri'arsa Allah ya albarkaci bayansa Allah ya zama mamaye akan iyalansa sannan akwai ango da yayi amarya ana ce masa abin nan Muhammad wanda yayi amarya malama Maryam muna addu'a Allah ya wannan aure albarka ya sanar da shugabanni yace da Allah wannan taro mu sanya shi a cikin addu'a Allah ya zauna da su lafiya Allah ya zauna da su lafiya Allah ya karawa auren su albarka ya bada ya masu albarka shugaba na ojo wata kai mu san inda zamu aje ka ga ka shugaban izana ga ka sarkin Hausawa ga ka dan agaji afe ga ka dan agaji azon sakatare a mataki na jiha sannan azon maji kuma azon dan na bugo mai wani da mai zan tambaya nace ya Hausawa yake suna da lafiya nace ya yi izana suna da yayan agaji to Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya baka albarka Sheikh Suleiman dai wannan gaba za mu dakata subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh